Masu kallo barkanmu da yau, ku biyo mu ta cikin shirin kallo ya koma sama domin ganin labarai da suka yi fice a wannan mako. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 400,000 ga ma'aikatan gwamnati. Gwamnan ya sanar da haka ne yayin wani taro da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a fadar gwamnati da ke Owerri. An gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya a ranar Talata 28 ga watan Agusta. A kowace rana irin wannan al'ummar Hausawa na gudanar da bukukuwar al'adu a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka da ke maƙotaka da su masu jin harshen Hausa. A makon da ke karewan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasa da ke ƙetare su dawo gida. Yana mai cewa ƙasa ta gyaru. Tinubu ya ce tattalin arzikin Najeriya ya inganta tun bayan zuwansa kan madafun iko. Don haka duk 'yan ƙasar da suke zaune a ƙasashen waje su koma gida. Labarai da suka yi fice kenan a wannan mako, a kasance da mu a wani mako idan Allah ya kai mu.